Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan na Jarumi Firawas, watakan Izar Mulki na kamfanin Alhussan Records. Insha Allah, ga masu buƙatar kallon wannan fim ɗin complete ɗinsa, to za ku iya ku yi mana magana ta nambar wayar mu, ko in ce ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP a domin samun dukkanin sababbin shirye-shirye da zarar sun fito a kan lokaci, to za ku iya ɗaukar lambobin wayar mu da suke kan sikirin ɗin faston nan, ku yi mana magana a domin ku kwamushe dukkanin sababbin fina-finan da suke fita a kan lokaci insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwan ka na farko kan wannan channel namu mai albarka, wata kan Imsa Creation for Download, to kai kokari ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Sannan ga masu buƙatar fina-finan algaita ko na Sima Record ko na Sultan tsofaffin fina-finai dai, to su ma za ku iya ku ɗauki lambar wayar mu ku yi mana magana a domin mu samar muku da dukkanin wani fim da kuke da buƙata insha Allah. Sannan za a je mana link na kan description da kuma comment section na farko akan link ɗin wannan bidiyon. To masu buƙatar su ga group ɗinmu na WhatsApp na Telegram wanda muke ɗora fastoci, za ku iya ku yi join a kai insha Allah.